alhamdulillah ku banni iyanan in Allah ya yarda sai na gaba ba a ciki in Allah ya yarda sai na gani na'am idan ka je Adamawa ka tambaya a nuna ma hayin gada akwai gidan kanwa babu mu anan in Allah ya ka sauka nan ba ka da matsala mutumi na saka ne ni yanzu abin da nake ka gani kun da ba ci gaba dai mun kwar mutanen nan duk muna nan fa da shi fa yauwa mu bu irin ka gane wannan dinan ba mu nan gaba ɗaya da kake gani muna nan tare da baba na ga maka fatan alheri kawai muke yi masa kai ni kuma a ce ni ne ma na samu damar kama zan je in gaishe gaskiya abubuwan da zan ga maka suna da yawa ba amma duk da haka dai na baka sako ka gane insha Allah sako ma ko fatan alheri insha Allah baba muna nan muna jiran sa sakon ka ya samu shiga naji sakon ka me sakon ka kai kuma in ka je Adamawa ka ƙara sagotar gidan rediyon sa ne nan gidan rediyon sa ne akwai wani aboki na abu insha Allah yau ka isar mun da gaisuwa da Allah in Allah ya yarda godiya nake insha Allah godiya nake Allah sakar alkai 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 Allah sakar in Allah ya yarda sai na ji Adama in Allah ya yarda sai na ga masoyan Adama in Allah ya yarda sai na ga attajiran Adama in Allah ya yarda sai na ga dukkanin wani kafatan masoyi da yake Adama in Allah ya yarda sai na je ga ni ga baba a cikin babu wani shamaki kai masa biyan bukatun mu ranka ta kaf in ga masa cewa mu yan Najeriya ban mu da wani gwani ban mu da wani jagora sai shi muke jira a shekara ta 2023 yazo jagorance mai fitar da mu daga hannun wancan badawuri in Allah dan isa na shirya sun ma gaya wa'ancan da suka tafi ba saboda kan su je su ta yama da ni kan su je su ce ba zan iya ba ko zan yi menene ko zan in Allah ya da a ƙar zan yi tafiyan har Adama wajen a cikin in Allah da a ƙar zan yi babu wani wanda zan gani ya rage min hanya ba ma zan bi ta wajen titi ba ta jeji zan riga bishe na je wajen a cikin in Allah ya da zan isa na shigo takalmi in Allah ya da sai na je Adama na ga wazirin Adama ba sai kayi kantan ba dauriya